Lesu TV Gombe. Lesu TV al'umma yau basun danno ayyidini. Lesu TV sun danno. Na kasa bambance wanne ne kudin ɗinki. Kuma da yanzu dole zan koma bambance saboda gane wanne ne kudin ɗinki wanne ne kudin aiki. Ya buya. Lafiya ne kana tafiya kai kadai yin surutu kake. Aika aka min aikin bakin ciki da ɓacin rai an bani 500 ɗaya na mai aiki ɗaya na mai ɗinki. Na kasa bambance wanne ne na mai aiki ko kuma wanne ne na mai ɗinki. Shine zan koma in tambayo saboda kar na yi kwaba. Kana yi kama naka ba. Wallahi zaka dade kana ban. To ka ce masa me? Sai bambance min ga na mai tella ga na mai aiki. Bana gaya ma da fari bane? Babu wallahi na mugun dan fari ne ai. Ba ina gaya ma ka ji kai da ba. Ga wannan ranar mun yi magana nan da shi. Gaskiya na gane. Na ce maka wawa ne. Haka yazo mana wani shi me kwanakin bayan na gaya maka. Ka bari ba wannan damuwa ne wallahi nan. Wallahi na gaya maka. Damuwa ne. Ta billahi ba gabi ba. Baka 500 guda biyu. A ce maka wannan ne mai aiki wannan ne mai dinki. Wai ga garban bantuwa kuma aka dawo kuma ka tambayo da Allah. Sai fa ka ji da Allah. Ga yalo nan ina gaya masa. Yadda ba. Gaskiya muka na da wallahi gabi ne. Ka Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV Gombe.